Kai kuro ban nan kaya za. Jiya kin faɗa kuro ba ina saman gada ne. To na kwana sisi ban samu ba dan kuro ba. Na rantsa muku wallahi tallahi. La ilaha illallah. Kai bari kawai dan kuro ba. Ta kuro ba nan to wallahi shege din ne ya kira ni wallahi shege din ne. Allah kwa kai. Hello? Shege ne. Baba an kai. Yazo ya doke ni muka je shop. Wallahi dai muna gaba shiga a just site. What a flying girl. Wallahi ta fadi. Wallahi tayi. Kuro ba. Mata da ke sa. Ki ba ba ya ce wallahi ba ta fadi. Ina ta tunanin me zan ce mata. Wai da cikin gidan jira ba ne. Ita na ce mata Allah. Ba ya mu na zuwa ma cikin gidan jira. Zaka zo ne. A to shikenan. Sai ka zo kawai noman da ai. Ba shikenan. Yawa. Baba da yau wata 15 wuce da Allah kuwa yanzu ya kira nan akai kai sadu ba kuro ba dole din baba ne ya samu wannan din Hajiya sadu ba ku ne kai to Hajiya zo ta lama daga wajen zama nan zamu yi magana ne dan kuro ba dan wala ne ya samu ba ni din ba ne wala dan wala ne yawa ai ina gaya muku mota 12 ya wuce kan gada din nan kai ana kwa aka ce akwai harka Hajiya kina ji zamu yi wani harka ne ko to don wana ne zo din ya samu kudi ne akan gada ina gaya miki saboda haka yanzu in ya zo ku zama shaida in ya zo ki ma ki san yadda zan hada ki ne da shi wallahi ki samu in kin karba to zamu raba daidai gaskiya haka ba zai yi ba haba da Allah to ya kina so a yi to ya za ya bani mu raba daidai to ya zamu yi sai dai idan ya bani sai yanka maka na kaci saboda ba wanda ya riga da shege ne ni na yadda da haka din amma misali za a raba uku ne ba za a raba uku ne zaki doki kashi biyu zan doki daya kai dan buro ba wallahi baba din ne ba gashi ne ina ga muku shine yazo dan buro baba din ne ba baba din ne Allah wannan ai kusi ne fa Alan guro na guro ba. wallahi kwana ba sai da ka kira ne waya ne na Kira na ba ba yayi. kiga ma kun ga ba na ga miki ai Ba a dade ba sai feminine ta ba ai dan kai na ji ai mu je mu saya. Mata na rawa. Ka san kai na ba. ayya baba wai Mana buka buka ba. kuku naka ne ai wannan Ya haka kuma majalisa haka ba wani abu haka. to ai baba majalisa din ne sai hankali ai Baba kuma baka bisa bayani bane. ba na musu bayani baba amma shiru ne Ina wannan ne mai sura buna ne. Wani dan guro wannan. Ya na zo na majalisa haka ba wani abu haka. Ala da ya. to baba Abun haka ko kowa ba shi Coca-Cola ba da ka mata powers. Sai dan guro wannan. Ba zo na haka ne. Ba zai bane yayi. baba kai la ilaha illallah ai da ga muku dan wani na goska ne fa kai wata 12 baba ni bari je da waya okay zaka yi waya to kada ko kudi naka ji yana da ai ba matsala ai baba yana da dan buro ba Ala na ya. Ke ka mana Coca-Cola mana da mu zo na haka ne. na gode Ai dan guro wannan. Ba ka mata bayani bane. Fine shot, for Genevieve. Gaskiya kun yi kama. Baby you got me high, come on what Kai ka mata powers. baba an bata ba Okay. Walƙiya kamar ruwan elegushi. Na san na kashe miki lokaci kake yi fushi. Amma Aja guri ba? Allah Wani lado na samu ba na ran da shi ba. Allah Kai? Wannan ga da ke zuwa ba guri sa ne ba. What? Guro wannan kai ba? Ala na ya da mu wani. Asiri na tolu ba. a kai siya mana dan buro ba kai kudi ne fa kudi ga ina da Mota an jiya ba ga da wani na kudi na. ya kudi ba Ta zo. kai ba Ba ka rike shi mana kana gani zai da wani ka san mana. Kudi na. Ana gudu ne ya mana ina kudi na. Wani kudi kuma. Ka zo kana shalli. Kudi na. kai ya da Allah ka sai mana me ya faru wai ba me ya faru ne wa Ba dan goro ba kudin na don ne fa. kudi sa ne Wallahi kudin sa ne. to yanzu ya zai da Amma wannan yaron da ya bar wurin nan ba informa ne fa. ni ma ina tunani Bari dan goro bana. In ba informa ba shege nike. to la ki wani to ba ya zai da wannan kokudi Goro bana ba. Kowa ya biya kudin Coca-Cola din shi dan goro. Wallahi na ka ga ma tare da sai ta biya kudin Coca-Cola. Kudi na. ba to ko ya zai to ba kokudi nan Dan goro bana na shiga wani hali a wulai ba. Kudi waya biya kudin Coca-Cola shi dan
Ha! Kai shi mana dan buro. Kai da Allah kyale shi dan buro ba. Wannan da bai kudi ne ba zo ba. Ba kudi ba ka ji bare ba. Ke wala. Ke da ki ba kudi ba dan buro ba. Ko dai ba ji ba dan buro ba. Abin da ta ba aiki bai ba ai. Ya shigo gari aufa ya aka yi Sugar Sound.